Tabbas electric circuit zai baka damar ƙera project ɗinka ƙarami ba tare da ka yi losing ko kuma damaging ɗin wani electronics component ɗinka ba a zahiri. Da farko za ka fara da shiga electric circuit studio domin ka gina project ɗinka, bayan ka gina shi ka tabbatar da cewa yana aiki 100% ko 99.9%, sa'annan sai ka fito ka gina circuit ɗinka a zahiri. Domin ganin yadda za ka yi hakan, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon don skip. Ni ne Muhammad El Abdullahi, mu kasance tare domin gina ƙasarmu Najeriya. Okay, so let assume muna so mu ɗan ƙera wani circuit ƙarami hakan ga, wanda da zarar lokacin da aka kashe bulb to muna son wutan ya ɗan riƙe ya ɗan jima. Alal misali kamar a jikin charger hakan ga, za ka ga cewa duk lokacin da aka ɗauke wuta to za ka ga charger ta ɗan rage wani haske a jikinta bai mutu ba gaba ɗaya. To bari mu yi misali akan hakan ga. Da farko za mu ɗauko wannan wato earth kenan, sai mu ɗauko capacitor, then sa'annan mu ɗauko source ɗinmu battery kenan, sa'annan sai mu ɗauko lead wanda za mu auna da shi kenan. Bari mu sa da resistor domin rage current ɗin lead ɗin. So waɗannan item ɗin muke buƙata. Sa'annan kuma muna buƙatar switch wato makunni, shi ma za mu sa shi a cikin wannan ƙaramin circuit ɗin. So ga shi nan. So bari mu matsar da kayayyakinmu. Wannan circuit ne wanda zai baka dama duk lokacin da wuta ta jaye daga waje, to ko yaya ne kafin abin ya mutu za ta ɗan rage. Idan kana da wani transistor a wajen, idan kalar a jikin kwamfuta ne ba a so ta mutu hakan ga, to sai ka ga an yi mata kalar wannan. Ka ga dandanan kenan za a yi wutar da ta rage ta jikin capacitor za ta rage da har a samu damar canza wuta ko kuma a kunna generator ba tare da an yi losing ɗin dukkan wani abu ba. So za mu saita diode wato bulb ɗinmu, za mu sa shi 20 milliamp, shi ne wato ƙa'idar yadda abu yake. Sa'annan bari mu sa mai, mu bar shi color ɗin shi muna son ya kunna mana green ne, ko da yake bari mu bar shi blue. So shi kuma wannan shi ne nan wajejen wato microfarad, za mu sa 12,000 microfarad saboda muna so duk lokacin da wannan ɗin ya yi haske. Shi kuma wannan za mu sa 36 ohms. Shi wannan capacitor ɗin da kuke gani, to shi ne zai riƙe wuta. Mun sa mai capacitance da yawa gaskiya, saboda duk lokacin da muka kashe wannan switch ɗin, muka buɗe shi muka bar shi open low, to zai riƙe wuta ta yadda bulb ɗin zai zama bai mutu ba da wuri. Shi ma saboda kun san da cewa shi capacitor yana aiki ne kamar matsayin batir. So don haka shi kuma source ɗin bari mu sa 9 voltage. So bari mu yi running mu gani. Kun gan shi nan wajejen yana wato switch ɗin ga yana kulle, wannan kuma resistor ne domin kada wannan bulb ɗin ya ƙone. Don haka bari mu yi running mu gani. So ga shi nan yana running, yana tafiya kamar yadda kuke gani. Bari mu duba yanayin yadda abin yake tafiya. So kamar yadda kuke gani, kun ga yadda wutar take tafiya a jikin oscilloscope ɗin nan. Wannan wutar da take zigzag ɗin ga ta jikin wannan ce wato capacitor. Don haka bari na switching. Duk lokacin da na kashe wannan switch ɗin, to za ku ga cewa wannan bulb ɗin a maimakon ya mutu sanadiyyar ba wutar da take zuwa daga nan batir, to za ku ga ba zai mutu ba. So switch ga shi nan na kashe shi. Kun gani har yanzu wutan sai da ta ɗan ɗau wani time kafin ya mutu. Za ku ga daga wajajen ga, bari na nuna muku a jikin nan wajejen, za ku ga daga nan wajen wutan sai da ta zo ƙasa sa'annan ta hau sama
kafin ta mutu. Wannan shine aikin capacitor a nan wajejen. Bari na ƙara kunna shi ku gani. To kun gani nan dai gashi nan normal yana tafiya, wuta bata kai ga wato wannan LED ɗin ba, amma da zarar na kunna wannan switch ɗin, current zai samu hanyar da zai kama tafiya. Okay, to na kunna, kun gani gashi nan yana tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Kun ga current nan yana ta tafiya, ya je ya dawo, ya je ya dawo. To bari mu kashe. Da mun kashe kuma ba zai mutu ba lokaci guda, sai ya ɗan ɗau sakwanni. Yau mun kashe, kun gani gashi nan sa'annan ya ɗauke. Wannan shine. To yauwa, don haka nake cewa mu kasance tare domin gina ƙasarmu Najeriya. Ku dage please ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon da kuma repost a ko ina da ina. Na gode. Daga naku Yel Injiniya.